Hantsi leƙa gidan kowa na Media TV. Tashar muna ilmantarwa muna da labari. Ranar Litinin 5 ga watan biyu na je Abuja in yi abubuwa guda uku. Na samu cimma nasarar yin guda biyu, in je ma'aikatar lafiya, in je Banex Plaza, in kuma je airport in an so wasu kayana. Ban samu gama abubuwan nan guda uku ba, kuma ban je da niyyar kwana Abuja ba, saboda ganin sake dawowa na iso Kaduna a cikin dare. Wan shekare tun da sassafe talata kenan 6 ga wata na bar Kaduna na tafi Abuja. Na isa Abuja 9:28, kuma na tafi hotel da ake ce ma Somerset Hotel wanda ke Maitama Usuma Street. Ina shiga masu hotel suka ce mani, wallahi da ma ka kira mu, babu sauran ɗakuna sai ɗakuna guda biyu. Ɗaya mun san ba za ka so shi ba, yana kusa da janareta, in aka ɗauke wuta janareta zai hana ka sukuni. Na biyu sai ɗaki wanda ke cikin hotel. Na ce musu ku bani, amma wala Allah kafin zuwa yamma kila wani zai fita a cikin zaman ɗaki. Sai aka ce to kai mai kai mutane baƙi ɗakuna ka kai shi ɗaki na 9. A yayin da za a ba makullin ɗakin nan, a cikin inda ake jiran baƙi na ga wasu mutane guda 4 a zaune a kujera gab da inda za a bani makulli. 2 suna kuskus, ɗaya yana kallon inda nake, ɗaya yana karatun jarida. Aka je aka kai ni ɗaki. Bayan an kai ni ɗaki, na shirya, na yi wanka, na fito na ɗauki motan nan kuma a hotel take. Motar nan ta ɗauke ni ta kai ni Banex Plaza. Tun daga ƙarfe 10:26 ina Banex Plaza har ƙarfe 2:08. Bayan na gama hidimata, na sake dawowa hotel don in huta, in ci abinci, in sake fita. Dawowa ta hotel na tafi ɗakina. A hanyar zuwa ɗakina sai kuma na ga wasu mutane guda 4 daban suna ta yawo a cikin korido, a cikin farfajiya ta zuwa ɗakina. Ban sa wani abu tunani ba, na shiga ɗaki, na wanka, na fito na gama sanya kaya, sai aka ƙyanƙyasa mani ƙofa. Hantsi leƙa gidan kowa na Media TV. Tashar muna ilmantarwa muna da labari. Shirye-shiryen da ake a tashar suna da tasiri. Hantsi Media TV, mai farin jini ga al'umma. Mata maza muna ta sanarwa, ka kuma ni a baku labari.